Kai, ka san mutumin nan wai an bata 1 miliyan? Haba. Wallahi za inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai zagi yayi rana. Kai sarkin waka Allah saka mana alkhairi. Ai ni ma da na san in na zage ka zaka ban kuɗi na tuntuni na zage ka wallahi. Kai amma bata ɓaci ba wallahi na zage ka. Kai sarkin waka. Wallahi kai kan ka zage shi idan ba shi an daure ka ba Allah ya tsina albarka. Allah wallahi tallahi. Kun abin kuɗi sai a daure ni. Sarkin waka wallahi mu ma muna buƙatar taimakon. Wallahi sa'a ta ci sarkin waka. Kai na san ka mutum nagari ne kai. Mu taimako sarkin waka dan Allah ka taimake mu. Wallahi mu ma muna buƙatar kuɗin na sarkin waka. Dan Allah ko wannan kan na aske shi da Allah. Kai Allah kai shi sarkin waka dan Allah ka taimake ni. Wallahi ni ma ina buƙatar ni ko rabin 1 miliyan din dan Allah sarkin waka ka taimaka ni. Kuna min kallon mahaukaci in Allah ya ciyar da ni wallahi sai na samu sarkin waka dan Allah dan Annabi don san da kake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara dan girman Allah ka taimake ni ma ko rabin 1 miliyan sarkin waka dan Allah dan Annabi ka taimake ni. Wallahi ni ko sitira ka daina min kallon mahaukaci ko sitira sarkin waka in Allah ka taimake ni sarkin waka. Ya Allah na roƙe ka Allah ka karɓa addu'a na sarkin waka dan Allah dan Annabi ka taimake sarkin waka Allah ba ni kawai ya mun